Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyon. Idan ya kasance baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar karrawa ka zabi all mun gode. To kamar dai da ka gani a title na wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka samu kyautan kati kullum sama da na naira 200-500 ta cikin wani application. To kai tsaye ka je ka description na wannan bidiyon zan bar maka link wanda zaka je ka yi register da shi. To zaka je ka taba link din ne, zai kai ka zuwa Play Store na wayarka, sai ka je ka dauko application ne. To kai tsaye ni bari na riga na dauko shi, bari in je ni in shiga in open din shi kai tsaye in nuna maka yadda zaka yi register ba tare da mun bata lokaci ba. To gashi nan na shiga cikin application din, zaka ga application din ma kai tsaye na jin waka ne, music zaka ga a rubuta a jiki. To sai ka zaɓi allow idan ya nemi permission kenan, gashi nan sai ka taɓa allow. To zaka zo ka zaka ga ganan ƙasashe kai tsaye kai Najeriya zaka taɓa. Ina ga wannan bonus ɗin ma ina ga iya Najeriya ne, idan ni da ke a Najeriya nake da shi nake amfani. To idan ba a Najeriya kake ba zaka iya gwadawa, baran iya tabbatar ma da cewa zaka samu ba ko ba za ka samu ba, amma na Najeriya garanti ne. Kuma yanzu za ku ga katin da za mu samu ta cikin wannan application ne. Kai tsaye sai ka taɓa kan Najeriya, zai nuno green ne, ka taɓa OK, kai tsaye zai shigo da kai. Za ka ga waƙoƙin cikin wayanka ne gashi nan. To ba tare da ɓata lokaci ba, kana shigowa kawai za ka zo ka ga nan wuri a ƙasa inda aka rubuta playlist, gashi nan na nuna ma, a nan ne za ka shiga ka samu wannan kyauta. Kai tsaye kana shigowa ga nan inda aka rubuta try a ƙasa, shi za ka zo ka taɓa. Kai tsaye bari mu taɓa domin mu nuna muku yadda za ka yi, sannan kuma har ma ka samu kyautan wannan kati, kuma sannan ka cire shi nan take. To kai tsaye gashi nan za ka taɓa wannan try ɗin ne, bari in zagaye muku shi gashi nan kamar haka. To zai nuno ma wuri kamar haka, ga nan za ka ga lucky money. To idan ka taɓa shi ga nan za ka ga inda aka rubuta go, gashi nan shi ma a ƙasa. To bari in nuna muku shi inda za ka taɓa kawai kai tsaye, gashi nan kamar haka kuna gani. To idan ka taɓa shi kai tsaye za ka ga yana wainuwa, za ka ga sun baka wannan naira 30 kenan. To za ka taɓa go now, shi ne zai kai ka zuwa cikin wurin da za ka je ka kai aikin kenan. Za su iya kai ka WhatsApp, gashi nan ka ga yanzu sun tura min in tura cikin group ko kuma in tura wasu dai ta WhatsApp shi wannan link ɗin. To kai tsaye sai ka zaɓi wannan 5 kawai da zaka turawa, kai tsaye sai ka taɓa alaman sending. Kawai kana turawa za ka iya komawa, daga zaran ya shiga sai ka koma cikin application ɗin, za ka ga inda aka rubuta get. Kana taɓa get ɗin nan kai tsaye za su saka maka wannan kuɗin, idan shi suka baka kenan. To za su iya baka kala-kala ne aikin da za su baka ka yi, to sai ka tsaya ka lura da kyau, amma na kana yi za su baka. To kai tsaye bari mu je mu taɓa get kamar haka domin ku gani. Kai tsaye za ka gani. To yanzu bari mu je mu shiga cikin Play Store ɗin ku ga yadda application ɗin za ka je ka ɗauko shi. Gashi nan kamar haka, idan ka zo ka rubuta mix, gashi nan music x, idan ka rubuta ma zai iya fitowa kamar haka gashi nan. To bare ma zan bar maka link a description na wannan bidiyon, sai ka taɓa. Gashi nan za ka gan shi, bari ba wannan bane, na taɓa wani, gashi nan kamar haka. Bari za ka ma shi, za ka gan shi kamar haka. Ba dole sai ka bi ta link ɗin ba ma idan kawai baka gane ba. To gashi nan kai tsaye sai ka taɓa alaman open ɗin nan, gashi nan kai tsaye zai shigar da kai cikin application ɗin. To yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi ka samu wani katin ne a take. Za ka iya yi ka ƙara yi ka ƙara yi. Yanzu mun share application ɗin nan, amma zai kawo mu kai tsaye. To gashi nan sai ka ƙara dawowa wurin playlist ɗin nan kamar haka. Bayan ka je ka yi wannan aikin sun baka wannan kuɗin. To mun riga mun cire wannan 30 ɗin kan, yanzu kuɗin ya dawo 60. Ka gani ga nan naira 60 a cikin wallet ɗinmu. Yanzu da za ka duba sama za ka ga naira 60 ne. To yanzu muna so mu ƙara akan 60 ɗin, 60 ɗin ma zai fita, amma muna so mu ƙara. To bari mu taɓa lucky money, gashi nan wannan abun ya fito mun taɓa shi.
To kai tsaye gashi nan kun ga sun bamu naira 100 gashi nan kai tsaye. Kuma yanzu da za ka taɓa go now ɗin nan, bari ku gani ga naira 100 yanzu ta fito. To kana taɓa go now ɗin nan za ka ga aikin da suka baka. Yanzu za ka je ka cikin Play Store ne ka sauke. Idan baka da application na Zenda sai ka sauke, idan kuma kana da shi sai ka je ka kai taɓa alaman star ɗin nan, star kai musu reviews dai, kawai ka yi comment a cikin wannan ɗin. To gashi nan mun zo wannan cikin Play Store, sai ka zo ka kai searching ɗin application Zenda. To idan kai searching ɗin Zenda kai tsaye sai ka zo ka kamar haka. Kun ga yawanci kowa ma yana da shi wannan application ɗinka. Idan ka tashi kawai sai ka zo ka yi screenshot. To amma na mun manta, bayan screenshot ɗin ma sai mun saka wannan, sai mun saka star ɗin. Bari yanzu amma na mu ɗaura wannan ɗin. Idan muka ga bai yi ba, duk da ma gudun samun matsala, sai ka je ka kawai tun da gashi nan sun nuna ma sai ka saka star ɗin. Yanzu gashi nan sun nuna ma kamar da yadda ka gani. To kai ma za su iya baka makamancin haka. To yanzu gashi nan bari mu taɓa star ɗin nan, ga sunan mun cika su guda 5. Sai ka zo zai kai ka wurin comment, za ka iya saka good. Kuma kamar yadda zan rubuta yanzu, za ka ga na rubuta kamar haka. Ka rubuta love this app, kamar dai kawai ka yi musu comment da duk yadda kake so. To idan ka taɓa ganan posting a sama, sai ka taɓa post, kawai ka riga ka yi kamar haka. Sai ka yi screenshot. Kana yin screenshot sai ka yi minimizing, ka koma wurin ganan inda aka rubuta upload, sai ka taɓa. Kana taɓawa zai kai ka cikin wannan ɗinka. Bari mu taɓa kai tsaye, gashi nan ga upload, sai ka taɓa zai kai ka cikin application ɗinka. Sai ka duba folder screenshot, sai ka taɓa kai tsaye. za ku ga ya hau yanzu ganan wanda muka yi ya hau. Sai ka dawo sama, gashi nan yanzu za ka buɗe cikin application ɗin Zenda ne, sai ka yi screenshot kan application ɗin. To bari mu yi ku gani domin kar a samu matsala. Yanzu bari mu koma ku gani, gashi nan za ka gani open app and screenshot. Yanzu za ka yi open ɗin application ɗin, kai screenshot. To yanzu bari mu yi open kai tsaye, gashi nan ya buɗe. Bari ya yi wannan. To kaga idan baka tsaya ka kalla bidiyon ba, dan ka je ka bi link ɗin ma, sai ka aza abun ba a samu. Gashi dai ga makamance shi. To gashi nan kamar haka, kawai kai tsaye sai ka yi screenshot kamar haka. Wannan ba sai ka tsaya ka yi wani abu ba, kawai za ka je ka ga ɗaura screenshot ɗin ne, ga inda aka rubuta post nan za ka dinga taɓawa ka saka musu screenshot ɗin. To ga upload, bayan ka taɓa sai ka zo ka nemo inda screenshot yake, sai ka taɓa. Gashi nan mun shigo. To kai tsaye zai uploading, sai ka ɗan jira. To sai ka janyo zuwa ƙasa, ga nan inda aka rubuta submit. To daga zaran ka rubuta submit ɗin nan, kai tsaye za su sa maka kuɗinka. To bari mu saka ku gani da idonku, ku ga kuma yadda za a samu take yanke kuma su baka. Gashi nan yanzu za ku gani, gashi nan sun riga sun ce congratulations, sun saka. Ga nan za ku gani a take kuɗinmu ya dawo naira 160. To ya za ka yi ka cire kuɗin? Bari mu nuna muku yadda za ku yi ku cire katin kai tsaye ba tare da kun sha wani wahala ba, kuma a lokaci ɗaya. To yanzu za ku gani, ko da za ka ƙara, za ka ga suna baka wannan 30 ne. Ba lallai ba ne su sama shi a lokacin, amma na shi ma za su dinga sama shi ko bayan awa. To yanzu idan ka taɓa go now ɗin nan, gashi nan sai ƙara kai ka cikin WhatsApp ne, ka ƙara turawa. To amma na mu yanzu kawai za mu je mu nuna muku yadda za ka yi ka cire kuɗin. Yanzu gashi nan mun maka kamar haka, sai ka tura. In ka tura musu, za su iya sama 30 ɗin, kuma za su iya ba za su sama ba, dan yawanci suna sawa kan, amma na wani lokacin yana yin fail. To yanzu za ka taɓa get ɗin nan, gashi nan. To yanzu kana taɓawa za ka ga alamun sun sama. To amma na ba su saka komai ba, za ka ga 160 ɗin ne. To yanzu wannan kan sun riga sun baka. Bayan irin awa ɗaya za ka iya zuwa ka ƙara taɓawa, go ɗin nan zai ƙare. Dan dai kaga ka samu 100. To ina ga kullum ne suke saka 100. Rana ɗaya su sama, a rana sau ɗaya ina ga suke saka 100. To yanzu bari mu cire wannan kuɗin da muka samu gaba ɗaya. Za ka taɓa kan kuɗin ne, kai tsaye zai nuna ma withdraw. Da ka gani gashi nan duk wannan
wanda muka ciccire ne a ciki. Haka ga nan 30 ga nan 40 ga nan wannan. To wanda muka cire wanda muka sassamu, to wanda muka cire kawai wannan naira 50 ne wanda kaga a rubuta da ja, wannan tax ne. Ka taɓa inda aka rubuta withdraw ɗin nan, kai tsaye zai kawo ka wuri kamar haka. Zai tambaye ka kai ka saka number wayan da kake so ka tura, MTN ne ko Zen. To ni na riga na zaɓi MTN ne, shi yasa kaga ya nuno min haka. To yanzu gashi nan zaka ga zaka iya cire 50, zaka iya cire 100 da 200. To yanzu kaga 100 za mu iya cirewa kenan, sai dai mu ƙara cirewa daga baya, shi ma naira 50 ne. To yanzu bari mun zaɓa sai mu taɓa next. Muna taɓa next gashi nan ga OK, kai tsaye sai ka taɓa shi. Kuma ba wai wani lokaci zai ɗauka kamar na Share It Lite a ce zai ɗan ɗau awanni kafin ya shigo ba. Yanzu za ku ga gashi nan mun yi withdraw lafiya ƙalau. To ku ba shi second 30 ku gani. Yanzu nan za ku ga kai tsaye gashi nan yana processing. To amma na yanzu nan zai shigo. Yanzu da za ka ƙara taɓa withdraw zai nuna ma ba zai yi ba, sai ya kai kamar minti 3 da zuwa 4. To kai tsaye kun ga kati muna magana ma gashi nan ya riga ya shigo cikin wayan mu. Gashi nan kun gani ga nan katin naira 100 ya shigo. To gashi nan kun gani yanzu ya shigo, zaka ga now gashi nan ya riga ya shigo. To yanzu bari mu je mu nuna muku. Yanzu gashi nan bari mu gwada cire na naira 50 ɗin. Gashi nan mu taɓa OK again kamar yadda muka yi ɗazu. Kai tsaye gashi nan kun gani kamar haka. Gashi nan zaka ga ya nuna bai yi ba. To amma na da za ka ɗan jira na mintuna kaɗan zai yi. Bari za mu sake gwadawa nan da ko minti 2 mu gwada mu gani. Za ka ga gashi nan za ka iya sauke waƙa, za ka iya wannan da application ne ma yawanci akwai a wayan mutane. Amma na to yanzu kai tsaye kun ga gashi nan ma katin 50 ɗin ma mun ƙara yin withdraw ɗin shi ya ƙara shigowa. Yanzu za ku ga gashi nan shi ma ya shigo. Idan ka lura za ka gani ratansu da wannan kawai 5 minutes ne. Gashi nan za ka ga a cikin 5 minutes mun yi withdraw ɗin katin 150. Za ka ga gashi nan ya shigo. To kuma duka shi ɗin ma a cikin wasu 'yan mintuna muka samu. To 'yan uwa, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Mun gode. Sannan kuma ka yi mana sharing bidiyon mu domin wasu su ma su amfana. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu. Ƙarshen bidiyon kenan.